awal ne kuma jarumin ku mai waka ne mai fadakar da al'umma ne to Allah ya samu danganga ne Allah shike zamani yanzu dan ya baka gobe zai iya ya ba wani jiya dan an yi dani gobe dole ai wani ina gaida masoya na sune suke ji dani a sai da kuzani kuke kulani har kyauta ku bani mun yi muku waka sakon yau na godiya ne garkuwa ne ku ko ina sai da kuzani wasu su kira ni wadansu su zo gida kuma su yabe ni binne awal ya kamata yau mu bayani dan har da lokaci masoya na za ku ji ni ku taka dan Allah kalla ku ba salla sani haske na rana in gabe ta ku bai karewa an kwar ruwa da iska foda da dangara zanin zabuwa ku bai gogewa kan dauka ka ta Allah ce kar ku yi musu mutaran dole zan yi shudewa kan wace da shan da ba tugewa sirrin wannan karkazan bodewa nafsi nafsi da ke maka zance dan uwana zamani nufin Allah ne shi yake yi duk inda kai kake fasa taro jama'a ne kira adena ba za ya zama tore ba ba kucin zarrabin mutane dan ta kamata mulki karshen ka dai ba zai kyau ba kai ma mai zuwa wajen bokaye dan bukatar cuta ma wasu bai dace ba ka saba wajen Allah rabba shirka ce guda da bai yabewa kai tuba da rabba na tinka ba kai ma cewa zamani nufin Allah ne shi yake yi duk inda kai kake fasa taro Zan mata